da ta gagara gasa. A gare ki so da manya da bance ai dutse baya ragawa mai. Shi na sa jiki daidai gaba dai sau da uwar su makiya za su sha ca. A gare ki so da mutum zama kai ruwa da cin Allah da jin zo kuwa na tabar kalla. Mutum yawa magiyanci bulala a dole zuwan jikin rike Allah. Kayo gare ki yar kirki da nake kuma an zo sunanki. Kyakkyawa dole kallon ki na ga ilimi cikin kwakwalwarki. Muke cikin shauƙi wata an kira ki aljawwa ta ma kamar kina duba wani ɗan uba suna zero wani wata jiwo arzikin yaro